barkanmu da wannan lokaci. Kamar da yadda kuka sani a kowace shekara, ajujuwa mafiya ƙwazo sukan fito domin gwada bajintarsu. A wannan karan ma, ɗaliban aji na 5A da aji na 5B za su zo domin fafata wannan wasa, inda manyan malaman wannan ajujuwa za su kasance shugabanni masu bayar da horo da tafiyar da wannan wasa. Saboda haka maza da mata, malumma da shugaban makaranta, kowannen su ya kasance a wannan tsakiyar fili domin ganin yadda abin zai wakana. Wacce shekara ba mu yi nasara ba, amma wannan shekarar tamu ce, ba abin da zai hana mu yi nasara. Kana da tabbaci akan haka? Cikakken tabbaci da yakinin da nake da shi ya karfafe ni wajen gaya ma haka, kuma ka sa ido ka ga yadda abin zai wakana. Abotar makaranta tana nufin yan uwantaka. Idan har kuna buƙatar nasara a kowane tsagi na rayuwarku, to lallai ku zama masu taimakon juna. Hakan sai ya baku nasara ko a wannan wasan ma. Aha! Kai! Muje da sauri yaro na, da kyau muje! Ka je maza aboki, ka je kai mana nasara. Maza sauri mana, maza da sauri. Ka zo ka bani mana, yi sauri. Je nan uwa. Kai santu, kai maza mana kan ka bari ya cinye mu santu. Kai maza. Da kyau aboki. Yawa, je ka to. Maza bani kai sauri ka zo ka bani. Abokanan arziki ɗalibai da iyayen yara maza da mata. Ai ba kwazon ku ne ba ku ba ma mura muku kai mugaye. Yanzu ki gaya min, wannan abin da kika faɗa, kina da wanda zai bada shaida? Mahaifiyata. Ita za ta bada shaida akan ki? Kwarai ma kuwa. Amma dai kuna sane da wannan sashin baya buƙatar cin zarafi ko kuma shan riba? Ba za mu mai shan riba. Ta ya zan iya tabbatar da gaskiyar hakan? Sai da aka ɗaura masa aure tukunna, muka iya gano cewa shi ɗin babban mayaudari ne. Kai dan wa, wai me ka tsaya kana jira ne ka ki cewa komai ga sarkai suna ta san magana da kai? Wato ina shigowa cikin gidan nan fa sai nake jin wani abu kamar ya faru da ni ko wani abu ne yar ne dai amma kamar kai dan gyara kafa kamar ga matsa gefe a dan hegiya. To amma na ce ba mu yi maka tambaya game da sana'ar da kake yi ba, ko za ka iya gaya mana me kake yi? Shi ne mashahurin da ya mallaki ta program da ramga. Me kenan? Wato shugaban sankame wa mutane kuɗaɗe tare da killace su a waje na musamman tare da basu kariyar da ta dace. Oho! Kana so ka ce kai babban ma'aikacin banki ne? Ina bayan mutuwar shugaban ma'aikatan bankuna na ƙasa, ni ne mutumin da na maye gurbinsa, kuma kafin mutuwarsa ma sai da ya bar wasiya a gare ni cewar ni ne wanda na cancanta da matsayinsa. Ai mutane da ma haka suke. Shi yasa ko da aka yi magana akan ka ban gida ba nace sai na aura maka yata. Babban mutum irin ka ya cancanci girmamawa. Duk da girman da nake da shi fa, amma haka na ajiye na tuka motar gawan nan tasa. To ku kwantar da hankalinka. Dukkan abin da ya kamata ni zan yi. Bana bukatar komai daga gare ku. Me yasa za ku dora kanku ɗawainiya, kuma ainihi mai kuɗi ne, kuma zan ji da komai ko? Idan dai har na fahimci wani al'amarin da kyau, ya gaya muku cewa shi ma'aikacin banki ne. Daga baya muka gano cewa ƙarya yake yi ba? Shi ɗan jaka ne na tasi. Bana bukatar irin wannan tsagerancin fa. Matsayina na shugaba a wannan wajen nake da ikon komai. Idan haka na Rayam, bayan an kai gangar jikin ba, ka kira wayata na gaya ma me abin da za ka yi na gaba. To mai gida. Kai ce na. Na moga. Ina bukatar kai ma zan dauke ka na mai da kai rukunin daukar gawa. Hakan ne zai dauka ka darajar ka. Dole dai ka bi tsare-tsare da abubuwan da ake. Saura kuma ka ci gaba da shirme da shashancin da ka saba, je ka ci gaba da aikin ka. To amma tunda an riga da an yi auren, me yasa dole kuke son a raba shi? Ku yi hakuri ku rayu a haka mana. To ai kullum rashin gaskiya su ƙara fitowa take yi. Ba ka taɓa fahimtar ina ne inda ya dosa a rayuwarsa. Babban abin bakin cikin ma shine da na bari na haihu da shi na sami yarinya. Kai dakata. Ina za ka kai min ya haka? Ka bata kawai za ta haihu a gida ka ji ba? Ba buƙatar ku je asibiti. A dan me yasa zan bata ta haihu a gida, naga kuna kokarin ku kai dan. Asibiti ne za a mata karba ta musamman, da haka ki kyale ni kawai. Ya dauki yarinyar ne ya tafi da ita asibiti.
dawowa da zai yi da ita sai muka ga babu ciki. Sun hada baki da likitoci aka safar da ciki na. Kuma har da allurar bacci aka hada mun kuma sai da na faɗa musu cewa ina buƙatar in haihu. Ya isa, ka ji me abin da aka faɗa ba? Na ji. Amma idan mafaɗin magana sha girgira bau ne, majiyinta ai ba galmaho bane. Maganganun su gabaki dai ƙarya ne. Wannan ba gaskiya bane. Makirsin sa ne kawai. Za ka iya kira mana shi ka haɗa mu da shi mai magana? Halo? Yalla bai, lauyan ka ne akan layi yana son magana. Ina tare da mai shari'a. Akan wannan bahamagiyar mata tawa wai? Sarka ce fa take wure mata kunne. Ka gaya mata cewa na zubar da cikin ne saboda ya guda ɗaya ta ishe ni zan fa bata kula da ta dace. Amma kuma ka ce min ba kai ka zubar da cikin ba. To ai na gaya ma hakan ne saboda na ga rainin wayan sai yawa. Kuma ma me a ciki akan me za a ce za a raba aure na da ita? Ko da ma mai shari'ar ka gaya mata, babba ta isa ta raba tsakanin mu ba. Wai ni kenan ba za a taba bari na huta ba? Halo? Na yi iyakar na game da wannan al'amarin. To ma ga abin ya ci tura. Dukkanin hujjojinmu da muka kawo a rushe su da ƙaryayyaki. Dan Allah ka yi haƙuri yallaɓai. Ban so hakan ta faru ba. Kada ka dami yallaɓai, ka yi tafiya ka kawai. To na gode. Hello? Waye kuma ya kira na daidai wannan lokacin? Aikin banza. Halo? Malamin ku na aji ne yake magana. Za a gudanar da shagalin auren yata don haka na ce ina buƙatar ganin ku gaba ɗaya. Da fatan za ku zo gaba ɗayan ku domin taya murna. Dole ma ku yalla bai. Dama ku mun dade ba mu ga juna ba. Ba komai za mu samu halatta. Wai da ma malam kana da ya mace ne? Ya dan uwa na ce da na rike ta. To yanzu shugaba da akwai wata gudunmawa da ya kamata a ce mun zo maka da ita ne? A yanzu dai bana buƙatar wata gudunmawa ganin ku kawai nake da buƙata. Kasancewar ku a wajen shagalin shine babbar gudunmawa. Zan yi alfahari da haka. Kana nan a inda kake yanzu? Ina. Na tashi da dadewa na komo lakuti. Shalom, Chinnakuti police station. Tikuti Timulara kuma? Wannan lokaci ne da za mu ɗauki fansar da ta dace a kansa. Ina buƙatar mu shege sa. Na san sama mana bayanai akan yin da yake gudanar da rayuwa da shi da yasa yanzu haka. Za mu je mu tare shi a gida, mu kuma shege sa. Kana mu karbe duk gaba ɗaya ragowar dukiyarsa. Kai tsaya da mota! Yalla bai, rikici tsakanin Tikuti Turbo ya dawo. Yanzu haka sun shirya domin su je su fafata fada. Saboda haka kai maza ka zo mu je mu dakatar. To ni me abin da zan yi kai wannan rikicin nasu na hekara da hekaru? Ganin ka a wajen ma kadai zai iya taimakawa. A halin yanzu dai ina gyara mamata talabijin din kallo, kuma babu abin da zai sako da ni a nan sai na kammala. Amma zan tura dan waje na domin ya je ya kubutar da shi daga hatsarin su. Ko dan Allah ki rufe mana canyi nake ji na ga miki. Ni isa baba, wani iskar ba sanyi ke da ita fa daɗi take da. Kai yanzu aka sanyi kake ji wai? Sanyi nake ji a jikina mana heka ci ana manyan yafin kankara. Gaba ɗaya ma ba ke tausayin wannan gyatumin naki da tsufa ya kama yi. Ina Tikuti Turbo yake? Abokai dan Allah ina tambaya Tikuti Turbo yana ina? Kayan yan uwa ina Tikuti Turbo? Wato kai me kake aikatawa haka? Idan kai ki da nahiyan nan ma Allah ya dina heman kashe ka ko ka sai da mota ko kuma yanzu fihi na ta tare kare a kai. Ka daina wannan maganar fansar. To idan baki da mahin nan ma za ka yi ba uban me kake haka? Taimaka muku nuzoyi. Babu wani taimako mahayincin banza. Ka daina ki da ma ka samu waje ka zauna. Idan ba ka ba za su shiga na ba a kanmu.
Taka mota mu je mana. Wayo ga sunan sun fara an tewa ciki ba. Kai! Wuya baba! Me yasa zaka zaro wannan karfan? Saboda in baka ka zazzo ka masa Shi ne mana. ban sanar tare motar. Yi maza ka mai da shi. Ku to mu je da sauri ku to. Ke barka, ba wai na zo wajenki bane ba. Wani mutumi nake nema. Da wannan can mutanen suke son za su sheke. Mutumin da kake magana a kansa, shi ka rike ai mahaifina ne. Shine wannan dama. Kai rike ni mana rike. Amma shine gaba ki dai ki bani haɗin kai. Dalla kai min uzuri man na dauka kai din ma maheki ne. Ya tuni ka ja mu mutu gaba daya. Kai maza ka zo mu je mu dakatar jirgin kasa. Ku zo da sauri. Wayo. Na shiga uku wayo jama'a taimake mu. Idan kana son ka tsira, ka miƙon wannan tsohon nan. Idan ba ka ba mu shege ka. A tare da ni da akwai zazzafar halitta. Ko dan saboda ita kowa ya samu cetona. Yaro na, waɗannan zafafan kalaman naka a cikin faifayin kallo ka kalla ba, kuma kun yi matakar dacewa. Ni ma na san da hakan ai, ko da baka faɗa ba. Jage Kai, ku shege sa! Ku je ku shege wancan nan higiyan. Ina za ki je? Ke ba za ki tsaya ba? Kai! Barka. Sunana Imjian. Ni ban ma san me abin da zan ce ba. Gaba ɗaya rayuwarmu da ni da babana ta shiga cikin tsilla-tsilla. Kuma dai saboda sanadiyar taimako ne hakan ta faru. Koyo, ta matsala za ta faru daga taimako? Ko da yake ma dai ban baki kin da zancen ki ba. Oh, kana buƙatar in faɗa maka? Dan na baku taimako na. Dan bayi da taimako kuma? Taimakon me? Mana, babana ya gaya min cewa mahaifinki tsohon jami'in dan sanda ne, sana tsakankaninsu da akwai gaba, wadda ita ce sanadiyar faruwar wannan abin. To amma kafin haka ban san komai ba. Ji daga gare ki zai karfafa gwiwa ta wajen taimaka muku. A matsayinka nawa da kake jin cewa zaka iya taimakawa rayuwarmu? Matsayina na ɗaga ɗan sanda kuma mai fatan zama nan ba da jimawa ba. To ya kika ce jarumin yayi kala da jami'an 'yan sanda ba? Ni ne mutum na farko a yankin nan da ake wa lakabi da zaren haɗaka. Da kyau jami'in nan sanda, idan da a ce baka ceci rayuwata ba, da ba zan kasance a wannan tafkin ba. Yan wahala gaba ɗaya sun ba sun ɗagan hankali haka zuciyata ta dinga rawa duk da jarumta da nake da. Kai, na yi gajanci gaskiya. A yanzu kina rayuwa da mahaifinki Turbo ne kaɗai ba da wani ba, kuma na tabbatar kina buƙatar ki ci gaba da rayuwa da shi. Kenan a bayan shi baki buƙatar wata alaƙa? Wannan fa babba da daɗiya cakwakiya ce, da babanmu ya maganci a kanta. Mene? Ya magance a kanta kuma?
Ka yi maza maza ka kunna mana shashasha. Ashima harashma, aha, wuta kuke bukata ku kunna? To me zai hana in taimaka muku da makyasta? Wadda nake dan kunna ganja ce to kaga? Ha, to ya kaga? Ha. Kai wayo gidana! Shine wanda ya taimaka masa suka koida masa gidansa. To tun daga nan ne ya ɗauki alƙawari akan ba zai kyale su ba sai ya ɗauki fasan abin da suka aikata masa. Kenan da ya tashi sai musu abin da ya fi wannan? Ai ni hadda tamakan gidansa gaba ɗaya na haɗa na ƙone, sannan na je na lalata duk baki ɗaya kayan lambunsu. Kana bayan kayan gonarsu ya nuna, shi ma na babbake shi da wuta. Ofishin 'yan sanda ba zai yiwu ka zauna a ciki ba saboda haka zan kai ka gida. Aha. Amma abin da ban sani ba dama kana da ya ne? To me zai hana ka tambaye ta saboda ka tabbatar? Ba bukata. Ka yi garate, zan wuce da turbo gidana. Zuwa nan da ɗan wani lokaci sai mu samu mu ga me abin da ya kamata a yi a kansa. Aha, to a gani na me laifi idan a ce sun zauna tare da mu a gida? Muna da wadataccen waje da babu kowa a ciki. Kaga kenan a madadin kwana biyu za mu iya mu sauke su ko dan saboda mu kula da rayuwarsu daga hatsarin mutanen nan. A dukkanin wata mahanga ta babu wata shawara mai kyau sama da wannan. Mutum ne shi tamkar ko a da kuma ya bayar da gudunmawa ta musamman ga jami'an 'yan sanda. Sakayya ita kadai ce wannan da za ku mai. Ku ja shi a jikinku a sa'ad da musifa ta same sa. Hakan ne zai sa ya alfahari da kowa. Har da kakinsa, kai ma ko babu komai zaka yaba da wannan. Sannan ni ma kuma zan yaba da kaina. Zaki kyakkyawar sabuwar rayuwa anan. Wato na fahimci wani abu fa. Na ga yalla bai watakila ya kama ne fa da soyayya ta. Ko idan yana ganin farfaran mu ne ma da I love you zai watsa mata. Kai ko. Mama, Wannan kuma fa. tsohon abokin aiki ne mai ritaya. Jinin da Allah, kuma shi ne za ku kaso suka to da su gida mu gaba ɗaya. Da yayan kwanaki biyu ne fa mama. Aha. Ga mu ga kyakkyawan wajen gudanar da addu'a da bauta ya ta. Ban san me abin da nake ji a kanka ba. சற்று முன்வரை என்னில் இருந்தேன் உன்னை கண்டதும் எப்படி தொலைந்தேன் ஒற்றை நொடியிலே உலகை மறந்தேன் ஓ உன்னை பார்த்ததும் தூக்கம் மறந்தேன் காதல் வந்ததும் காற்றில் மிதந்தேன் நீ இல்லாமல் நான் எப்படி இருப்பேன் ஓ சாரல் மழையிலே ஜலதோஷம் பிடிக்குதே நீ இருந்தால் என் அருகிலே எனக்கேதோ நடக்குதே தொலைந்தேன் ஒற்றை நொடியிலே உலகை மறந்தேன் ஓ யாரோ போலே நானே என் மேல் காதல் கவிழ வானம் போகும் தூரம் போலே உன்மேல் ஆசை விரிய இரவில் உன் நினைவில் என் உறக்கம் கெட்டு தொலைய கனவில் என் அருகில் ஐயோ வந்து கொள்ளாதே ஓ
Ya dai baba, kina rubuta wasiƙa da ya rubuto ne? Shi ne baba. Me kike a nan ne tun da sanyin safiya mama? Ina duba kwanakin wata ne na abubuwan da suka faru. Watan da ya gabata ba mu tafi da shi a tsare ba. Amma kin manta da tsaikon da aka samu na ragin albashi daga gwamnati? Za mu mai gurbin sa a wannan watan. Me yasa gwamnati za ta rage wa jami'anta albashi kuma? Ba laifi bane in ka gaya mamanka gaskiya. Wannan ita ce gaskiya ta wani gaya mata ai. Mun samu ragin albashi a wancan watan. To, ni fa ba za ka alayance mun komai a wannan al'amarin ba. Dan cin hanci da rahawan ne dai bai samu ba. Me ka ce? Na gaya maka cewa yana ɗaya daga cikin jami'ai da suke cin hanci da rashawa ne a wannan ƙasa? Kai ina. Wani jami'i ne a ƙasar inda zai ce baya karɓar cin hanci? Ko maman kama wani lokacin ai kake ce da ita? Kai, wata iriyar magana banza kake faɗa haka? Ba za ki fahimci komai ba, wannan magana ce a tsakankanin mu. Wani tabbaci kake da? Saboda cin hanci da rahawa da yawa ba shine dalilin da yasa na aje aiki na ba. To ni aka ce maka kai ne? Ko ina da mummunan zuciya ta karma daga hannun talakawa yan uwana? A iya tsawon aiki na ban taɓa aiwatar da wannan zaluncin ba. Ko kama wannan ita ce nagartaku? Me yasa ma ka fahimta? Saboda me to, mutumin da ba ma da tabbaci akan asalinsa shine har zai samu damar faɗa haka a cikin gidan nan. Asalina kuma dan yajiya ne ni kenan. Na rantsa tun da kika bata min suna idan na rabu da ki Allah din. Wayo. Maman tawo za ka da kana. Wayo. Wani yana mutum babban zalin kai. Kai baba! Hana ina kai na ku fita ku ban mu cikin gidana. Dan Allah dan Baba da ka ka ta maka. Na roƙe ka dan ka tashi kawai ni ce maka baba. Ba sai ku ci mana mutunci ba za mu tafi ba muku gidanku. Wai ya faɗa maka dama muna bukata. Ai mu ma ba da sanin mu muka tsinci kamar irin wannan rayuwar ba. Wuce mu tafi baba. Madebi. Ina za ka kai mu ne haka? Ka yi mana bayani. Ina zan kai ku kuwa? Za mu je gurin gudanar da shagali ne mana. Kuma a wajen za mu sha shagali na musamman da baba. Ai ta maman nan take ba ganewa take ba. Dan gwanda ma kaka. Me yasa baka sanar da mu hakan ba to? Dole ne dama aka ce sai na sanar da ki hakan? Wannan gyata mata ki ta Idan zuwa. ba dole magana akan ka aje. Rayuwa da dan ƙarya irin ka, dole ne sai ana taka tsantsan da ita. Kware mama, domin har abu da babu wata yadda ta da zan iya ɗauka in baka saboda kai mace amana ne. Mace amana? Ba cin amana ba ko me ma abin da zaki faɗa idan dai har zan kula da yata ta ji daɗi ba yake nan ba? Da gaskiya baba. Kadalla ku zo ku wuce mana. Waɗannan da suke taimaka ƙara a baya fa, kin gani ko wataƙila ya biyo da mu hanyar da 'yan fashi za su tare mu ne ma. Ko Kin masu ga gaitiri ki gaya maman nan taki fa ta daina faɗa irin waɗannan munanan maganganun a kaina. Idan ba ka ba alƙur'an sai na yi ƙarar ta kotun koli. Dan haka ta ƙara takura mata bana ne Ka ba tuki na. san iya su wuce mana. Kai wai da gigan ina ne ko ku zo ku wuce mana na ce. Aikin banza dan me yasa za ku zo ku takura min kuna yi min ƙara? Ku jira ku ga sai na rusa gilahin mota taku. Mutanen banza dan kuna cikin wannan gwangwanin mota shine za ku zo ku dinga yi min abin. Kai aboki, da Allah mu ne yayi sai dakata. Abokai wai da ma ku ne. Mu san ta yadda zamu ce maka tsaya ba shi yasa muka dinga yi maka har sai da ka tsaya. Kai dai har yanzu kana nan da wannan galmancin naka. Idan ba hauka nake ba ta yama zan yi dan hego mota ku jani. To ai kwararren direba ne. To ai duk kwarewarsa dai na tabbata baya da kaso ɗaya bisa ga miliyoyin kwarewata domin ni na shiga makarantar gamayya koyon tuki ban san adadi ba daidan saboda in samu in kware da kyau fa. Tukunna labai ka dakata minti ɗaya. Za a fara zuba wannan ne tukunna. Daga bisani sai a sa wannan. Shugaba! Kai kada ku cutar min da malami na mana za ku je baya a cikin ruwan mai. Kyau. To kun ga dalla mu fa taron aure muka zo ba hirme ba ku fara mana dakikanci. Wannan iyali na ne mana. Barka. Kawu, ina ne yanda ya dace a kai su wanda za su samu kwanciyar hankali? Ina da magana. Wannan shi kuma wane ne aka yi? Waye kuma? Baka gane shi bane wai? Dan ga karamin kanin malam ne fa shi. Lokacin da kuna makaranta yana ƙauye na gudanar da rayuwa a bayan mutuwar mahaifinsa ne yasa na ɗauko shi na dawo da shi wajena. Yanzu yana matakin ƙarshe a makaranta a sashin kimiyya da fasaha. To mu karasa, na yi matuƙar farin ciki da jin daɗi. Tun bayan rabuwa ta da ku a makaranta ban yi farin ciki kamar yau ba. Ko da yaushe ina fatan irin zuwan wannan ranar. Malam ya isa ga kada kai kuka mana. Na ji daɗi sosai. Za mu kasance masu kama ziyara ko da yaushe yanzu ai. Dama yana tare da tsararan ahalina ni kadai.
zan yi matuƙa alfahari da hakan. Ina fatan dai ba ku taɓa jin cewa malaminku ba shine mahaifinku ba, to haka ni ma a kodayaushe ina kallon ku tamkar 'ya'yana kuma baban alfahari na. Wai ko dan uwa, ka saurari taron da aka gudanar akan mathematics? Shekarar da ta gabata ni ne ta ɗaya. Wannan babban gasa da ake gudanarwa wai? Zan yi matukan mamaki yayin da aka ce kai ne ka zo ta ɗaya a wannan kyauta kan. To ai ba kamar rawa bace. Ni da makwakwalwa ta a buɗe take dama da irin wannan ilimin. Ko abin da na faɗa ban yi gaskiya ba yasa. Yayi sosai babana. Kada ki zama mai taya mahaifinki faɗar abin da ba na gaskiya ba, domin hakan ba kyautuwa bace kina yarinya. Ka gani ce babba abokin shawararsa. Dawo ko ina nake kasancewa tare da babana. Ina mamanta ita kuma take? Ba ta da lafiya ne tun daga Bangalore da muka tau. Shi yasa nake kula da ita yadda ya kamata. Maza ki je ki huta kin ji haka? Ni kawai ka bar ni tare. Kaga tambaye da na mai daban amsa da yake ban daban. Me kuka zo na kuna yi anan? Maza ku tashi ku je ku ci abinci kuma. Ina ba zai yi ba ku ajiye bayan kun ci abinci sai ku dawo ku ci gaba da wasan a'a. Yawa ku ci abinci. Mu je a'a. Maza ku ci abinci. Daga ni sai mu wasa tare da ku kawai na gaba daya. Yayin dan Allah ka kyale mu je mu karasa wasan mu saboda ba na son a cinye na wasan dan Allah yaya. Baba! Yaya aka yi? Wannan wasan yana da matakar dadi. Da kyau kafin mu tafi ya kamata ku kware sosai. Ke yi ba? Idan na jefa sai ki je ki kamo. He ni ma ki jefa. Kan bala'i. Barka dai kawo. Kamar ya, wai wani kawo. Kai ne kawunta? Kina mai kawun nata. Barka da zuwa Maya. Wace ce ita? Kai ya ce fa ga yayan matan malam ita ma ta zo ne domin gudanar da shagalin aure. Mun haɗu da ita shekaru 5 baya. Barka da zuwa anti. Sannan ku yara na. Yan uwa, wannan haɗaɗɗiyar yarinya haka yadda ka san ta zo ne daga Eldorado, ba ko zan yi da rango a cikin ruwan nan ba, ko da yake ga wata shawara. Ni zan ɗauke kaina daga kallonta dan kamata ya tunanin wani abu a kaina. Kai ma ka ɗauke kanka, shi ma ya ɗauke kansa. Da mun yi mata haka za ta ji tana son yau wani mu magana. Wannan shawara taka ta yi ɗan uwa. Mu banzatar da ita. Kai da fatan dai baka juya kana kallonta ba ko? Ka gaya mana gaskiya ka kai mana ƙarya kana kallonta? Kai to a irga 1, 2, 3 maza. Kai me yasa baka da adalci ne? Sha. Ka ce ka wani mai kalle ta, kai kuma ta gefe kana kallonta. So dai fa na dan muskuce na kalle. Idan laware. Shawara tawa kenan dai ba ta yi amfani ba. To ai hi kenan. Kai me kuka sanya wa ido haka kuke ta kallo? Wasu zandaman kifaye ne suke iyo. Ke jinan Maya? Yi maza ki fito daga ruwan nan haka. Maza. Maza a wuce wasan ya isa haka. Ku je gida ku ci abinci maza. Kan wanda ya dana. Wayyo. Ke Maya, dakata. Bari idan mun wuce sai ki bi bayan mu. Kai mu je, ku wuce mu je dalla. Kai wai dalla kake mana haka ne? Ko biya. Walai kin haɗu ba. Kaga wani abu Kai sakarkaru, wani irin shirman banza ne kuke aikatawa? Wai kai me yasa ga baki ɗayan ka ba gidaje ne baka da fahimta? Ni ne kake gaya haka? Maya, wannan ma abokina ne. Wannan shi ma haka, tun muna ƙananan yara muka girma muna tare. Wannan shine Raja din nan. An kusa shagalin auren sa, za a sha shagali.
Shi kuma mai faɗa cewa an kusa gudanar da shagalin aure na abin da zan gaya miki akan sa yana da daddiyar mata da yake matuƙar kauna yanzu haka. Amma ana ƙari. To shikenan yanzu dai mu karasa ciki. Amma Broza, yarinyar nan renan garin Chicago ce ko? Saboda na ga yanayin ta ne gaba daya na irin zafafan matan America ne. Kai me yasa yi min ne kai ya zan kai mai yawa. Zo na to wai me yasa zan yi ma ƙarya? Kalli bone kallo kalla dalla gaba da ci gaba da kallata. Wayyo! Da wani abu ne? Babu komai yaro na. Ganin ku a cikin wannan ayarin gaba ɗaya shi kaɗan sama farin ciki ne mai girma. Wani auren da ya mama akan dace da yinsa, wani auren shi kuma kaddara ke haɗawa. In kika kalla babu wata dacewa da aka yi kwata-kwata. Ya isa ka, kada in ƙara ji kayi magana irin wanda muna tare a nan gaba ɗaya. Shi ya riga da ya saba da wannan ta'ada. Ƙaraso su da ke ƙaraso. Yayi kyau sosai. Ku shirya ragowar abubuwan bayan an kammala wannan hidima. Dan waɗannan kamar alin jajayen wayoyi ina ganin su na fara jin a cawi. Ka je maza ka yi to ka dawo. Dan wadalla ina sayan dan je wajen acawi ne saboda ya matse ni. Ko dai mutanen sassaka ne ko? Kai! Kun zo kun tsare da idanuwa sai ka ce wasu saka guna ba kwa da hankali ne. Kada ka damu da ko me ka ga na aikata. Saboda ni dan kamar jarumin wasan kwaikwayo ne. Har yanzu ba ku shaida mu ba. Kai! Wai dalla ba gane saboda gaske. Wannan buhu keken maza ba gane ba ce to. Yanzu mu ba sannun ku bane ba kawai wanda mana rayin kunya. Kai jinan to, kai dani. Ko me abin da za ku ci? Ku yi magana da girmamawa. Idan ba haka ba kuma na ƙara da dukkanin bakin ƙarfi na akan ku. Wallahi yadda ka san in kikkifa masa mari yanzu wannan saboda Allah wani ƙarfi yake da. Har a gama gudanar da shagalin nan ku yi taka tsantsan da kanku. Wannan ma kake mana ko ya kamata mu gaya haka ku yi taka tsantsan idan ba haka ba kuma rai zai ɓaci. Domin ku da ke kuna ne yawa ayyo ciki na. Aha, da kyau da kyau. Ina ita soban nata. Gashi nan a hannuna mama. Ba ni na kawai sai ka tashi ka wani sa a hannunka ungo. Rigar nan ta baya bata gama haɗe jikinta ba. Idan kika shigo wajen taron auren haka, to za a dinga kallon bayan ki ana yi miki dariya saboda kin mutu da rana. Kaga wani hiki ya ga tsare. Wace ne magana kike haka daga na gyara miki saboda kada ki fita ki je wajen miki a miki dariya? Ko ba matsalar ku kenan mata tsinan nan bakin sharin ku yayi muku yau haka nake ta fama da matata. Tayar da wannan abin nan. Yana ina. Kaga ba gidajen kuma hima ya yadda. Wannan idan ya kama ni ba zan gani ba. Yana ina. Ga ta san gwada. Kai ne kaga yana ina kuma. Ai gurin na ganhi. To ni ban ga komai ba. Mu je ki nuna min hi. Me kake nufi? Sai na aure ki ko da tsiya-tsiya. Duniya ta. Mana wani tsohon shugaba ne da adalci. Karaso mai martaba karaso. Wasan yana tana ma da wasu abubuwa. Kai jinan danwa, bude min wannan da hannunka. Wayo, iya hakuri. Kai, me yasa na gama ya tana maka wani kallo kuma? To ni ban ma san tana yi ba. Ina ban yarda da kai ba gaskiya. Kai da ni ba to zan yi maka ƙarya ne? Ka je ka tambaye ta mana. Ban san me yasa ka damu haka ba. Ina shi wancan ba magin kuma ya shiga? Mai gida ina kai ga da ka so mu duba himana. Ki bi na hankali mana. Kai kenan. Waye wanda ya ga tsarecin matata? Ya taimake ni. Duba wancan da yake lullube fuska. Ni ne ba sindiram, allugaram, kuma balu da sindiram, kuma shugaba mai iko ga dukkanin masarautun duniya. Baba! Wayo! Kin wange shi ta nan? Kalla ka ga. Baba wannan diramar ta ka ta yi kyau. Amma ina yi miki irin wannan rawa a gida ba? Wannan mutumin banzan ne zai yi min haka a gida? Shi ai sai dai zunzurutun ƙarya. Wahalalle ya zo ya ta yin faɗa mana ita. Idan da na san zai yi wannan abin da ko auren ma ba zan zo ba gwara na yi zama na ma a cikin ɗaki.
da ake ciki game da wannan lamarin auren. Kada ki ce haka mama, dukkanin wani aure yana tabbatuwa ne daga gamsasshiyar soyayya. Me yasa za a bata wanda ba shine ra'ayin zuciyarta ba? Da a ce haka ake gudanarwa a duniya, da yawan ma'aurata ba su kasance suna rayuwa ba. Samsam ba ta buƙatar wannan auren. Kuma dai menene bai kamata a ce a tasar da magana yanzu ba, domin babu abin da hakan zai haifar face tashin hankali da masifa. Mahaifin ke miki bayani, da kin bayyana masa gaskiya tun da farko da ba zai taɓa yanke miki wannan hukuncin ba. Ba gaskiya ce bata bayyana masa ba mama. Akwai dalilin da yasa. Me yasa kake boye wa yaranka baba? Ba daidai bane ka tauye zuciyarka domin ka faranta zakatan wasu. Ka cika burin yarka domin farin cikin ku na gobe. Ban san me abin da zan ce ba, amma ala ayi halin maganar ka tana akan layi na gwargwadon gaskiya. To amma idan haka ne me yasa kawo yake bayyana gaskiya akan al'amarin auren? Kuma menene ai kafin a kai ga ranar daurawa za mu iya ganowa mu warware matsalar. Muna nan ne domin bayar da farin ciki, ba za mu taɓa yadda wani abin ya zo ya gifta na rashin jin daɗi ba. Wannan cakwakkiya auren ma fa da sauki akan tawa. Wannan sauti me haka? Ya dai? Kada dai ku ce za ku yi mana rashin hankali fa a wajen nan. Me abin da yake faruwa muka ji kara ta bayyana? Muna buƙatar bayani. Tana kallon mijinta tana mai faɗa. Me yasa za ta ma faɗa ba kai mata wani abu ba? Gajin ta ma zai yi mana saboda ya ɗauke mu iri ɗaya. Kawai zai cutar da matarsa. Dalla ka mana bayanin menene? Kawai dan ta buƙaci wasu kuɗi a hannuna kuma ni bana da abin da zan bata. Me dalilin da yasa za ta mun dole? Amma me abin da mun gaya maka tun a wannan lokacin game da wannan lamarin? Kawai so kake ka tosarta iyayena. Na tabbata idan da iyayensa ne ba zai taɓa bari hakan ta faru da su ba mai yaudari. Ba ce ka me kake aikatawa haka? Dukkanin wani bayani da ya kamata na mata amma ta ki fahimta. Ina na gurin da zan iya bayarwa? Idan har baka bata ba, mu waye kake jin cewa zai bata? An san wannan. Me yasa haka yan uwa? Yan uwanka matsawar za su ganka a cikin damuwa za su iya karyin su wajen warware maka ita dan ka karba domin biya wa mataka bukata. Idan ma hakan bai ba ana bukatar ƙari za mu nema. Ki karba uwa. Dan Allah da gaske kuke? Amma na ji daɗi sosai. Bukata ta biya. Kawun mu da ke Dubai an samu ya saya turo kuɗaɗe da yawa domin aikin mahaifina. Yanzu shike na dukkan ɗawainiyar mata so ƙarshe. Yanzu ba gashi nan kuma ya wuce ba. Shike na ki bari zan kira mama. Yanzu wannan ba sa da amfani, na gode sosai. Ai ko ba ma bukata. Ka siyar kai amfani da kuɗin nan gaba wata bukata za ta taso wa mataka. Mun riga da mun kyautar muku. Yayin da muka yi sadaukarwa mu ga dan uwa, ba ma bukata ya maido ta koda bukatarsa ta biya ko ba. Amma me yasa aka canza gurin gudanar da shagalin ba na wacce ranar ba? Kuma shugaba bai sanar da mu hakan ba sai da muka dauko hanya tukunna. Ya dace a ce mun fara ganin su kafin mu ga kowa, amma har yanzu ban gan shi ba. Waɗannan hamagan kuma da na gani sun yi kankam a gefen kofa. Ai ba kwa da ikon iya wucewa ta wannan kofar matsawar mana wajen. To da akwai wata kofar ne ta bi bayan wannan, dala ka ban mu. Dakata. Wannan shigar taka ce za ta samu baka ka wuce? Kun tashi gaba ɗaya kun saka wasu kaya iri ɗaya. Kai! Akwai yarka ta kiyayi raman mu ka ji ba? Ko da geta mana take ta fara cin kai ne take yi min dariya ina magana. Kin ji fa a haka, mutumin da bai iya ji da matarsa da sarkarsa bane ba yake jin cewar sai iya tarewa wani wai fada. Na rasa tsakanin yadda uwar wace tafi cin kai, aka kuke cewa in lallaba ta? Kai me yasa baka iya yin shiru da bakinka ne wai dole sai ka yi magana? Ji wata sabuwa. Fada min ne ka iya ji da ni? Ka ba mu hanyar mu ka dina wannan shirman. Doga baki da sai ne maganin ku. Kai, wai me yasa waɗannan yanzu suke adawa da mu ne? Kai, ya kai dan wa? Ina malam yake ban gashi nan ba. Mama me yasa naga za a ɗora auren da wannan kuma? Ina shi malam yake? Yana kan hanyar zuwa yin zaka. To ma me yasa ya canja? Na ce maka yana kan hanya ba sai me yana shiga rasuwa ba. Kai aboki ake ciki ne wai? Shugaba yanzu ban gashi a wajen gudanar da auren ba kuma. Sannan mun tsaye da magana tsakanin mu da shi. Dole ba za mu yadda daura auren nan ba sai mun dakatar ko ta nan kaka. To me yasa za mu yi hakan? Saboda shakikin amarya baya a wajen. Kawai sai mai daura aure ba tare da yana waje ba. Shiru dalla, Raja yanzu me abin da ya kamata? Yana da kyau mu tsaye da auren nan har sai malam ya iso tukunna. Tabbas, domin yana tunanin da akwai matsala. Malam ba zai taɓa yaudarar mai mana ƙarya ba. Kuma tsawon lokacin da muka dauka ya ci a ce ko me yake ya bari ya zo. To ai ba iya shi kaɗai ba, ɗayan angon ma na neme shi na rasa. Madadin mu zauna muna ta wannan muhawarar ya kamata mu yi abin da ya kamata. Kawai mu hargitsa wajen bikin. Amma ta yaya ne za mu iya hakan ba tare da wasu sun gano shirin mu ba? Dole ne fa sai mun tsayar da bikin nan. Ba kuma ta hanyar da za a samu matsala ba. Kwari. Shawara, mu janye suwami din mana. Dole kowa zai hakura ya jira. Ta za su daga fitar da suwami ana gudanar da addu'a. Muna yin haka kowa zai yi tunanin da matsala. Wannan shawara ba ta yi ba, ni dai ina gaya maka kawai mu dan tayar da hargitsi. Ya zama na kowa da kowa hankalinsa ya tashi ta yadda babu wanda zai iya zama. Kafin a shawo kan mutane mun gano komai. Kai dalla ku dakata.
kuna ta wani shirme. Akwai wanda ya gaya muku cewa nan wajen motsa jiki ne dama? Ka san me yake faruwa wajen gudanar da auren nan? Ai wata annoba ce ta banko da idan ta kama mutane babu wanda zai tsira da rayuwarsa. Wayo beraye daga dangaruwa saki beraye daga dangaruwa wajen nan. Wayo ta kowa ya kula. Za su kama mutane. Yana ga wani rungume ta dalla soke ta. Kawo haka aka taɓe da ya shigo cikin wajen To nan mu ba. kuma mu gama a wajen a tsaye kuma bamu ga komai ba ai. Zaki iya warewa. Kowa ya kula beraye daga dangaru. Wayo beraye suna ina. Zan wuce mazan gyara. Kamar sai na wuce ka ce ma. Ka wuce na wuce ka gyara. Tawo bar kauna yake masoyiyata a balbari na san bano wannan jibgegen nauyin kuma fa wayo ke ce da ma ke ina zaki zo nan mana Beraye fa aka ce idan suka zo suka dafafe min jiki ya sanya to saboda an ce beraye kuma ki rasa wanda zaki zo ki rikunkume sirikinki saboda abun kunya wuri nan dalla Me gida, wannan abin shirya sha kai saboda dakatar da aure. A dakatar kuma sun yaka ne wai suna bukatar ganin su. Idan har suka je suka dauko shi za su rusa mana komai. ina yi ga uku nan kuma kika zo ba hamage banza kina ci gaba da shirme da shashancin banzan daga yau zan fara gwada miki isa da rashin mutunci na ba zan taba kyale ki ba bera mutuniyar banza me yasa kika zo kika rungume ni sai kin ga me dalilin da yasa kika zo kika rungume ni ba gidan jiri ina ne kake min irin wannan sabani bada a kaina da wannan tulelan tambun nan kika zo kika wani rungume jikina a matsayina na sirikinki saboda abun kunya Kai, ku dauko saye da suke daura a cikin kujerar nan mu tafi da su wani wajen. A kai su gurin mutanen mu da ke bihar. Ta yadda ba wanda zai iya ceton su. bayan ga mu mun karaso Babu inda za ku iya zuwa da shi ton. Dole sai kun hakura kun ba mu shi. Idan ba haka ba kuma ku jawo kanku hukunci mafi Da tsauri. gaske wai, maza ku zo ku kwace shi to. Idan har kuna jin cewa za ku iya da mu, na rantse sai ne ɗaya da sassan jikinku. ai wannan yawan naku ba zai taba firgita jarumin mu ba Yi maza dan wanka kunce sa maza. Maza ku wuce da shi wajen daura auren. Ku tabbatar an yi abin da ya kamata. Kada ku basu su tsere, ku je ku kama mun su duka. Na rantse ba zan taba kyale shi ba da shi da zuriya Ya isa Sadiq. dakata, tukuna fara gama da shagalin auren. Amma me yasa za su ma haka yaya? yaya kada ka tsaya yin tunani domin gano gaskiya akan wani al'amarin don mun san cewa suna ƙaunar junansu dole ce ta sa aka canza abu ya ta wani hihige miki
To dan banza har dukan mamanki ma sai. Wallahi idan kika ci gaba da wannan magana yayin tona miki asiri ma. Idan har kika bari na warware dukkan abubuwan da kika aikatan sai kin ji kunyar hada ido da yake. Dan haka shawara ta rage taki imma dai ki shiru da bakinki ko kuma yin tona asirin abun kunya da kika aikata. Kai! Maza ɗaura mata. Maza ɗauki amaryarka ka tashi ku tafi. Mu je ku to mu je maza. Ni kan ban san me abin da kike bukatar na gaya miki ba. Na yi miki dukkanin wani bayani da ya dace ga Itiri. Mi hakuri mana kawai. Waye kai? Kaifin yankan wuka ta inci 3.19 da rabi. Koya na ɗora ta akan wuyan mutum. To zan tsarge makogaransa ne lokaci daya. Ku yi shiru ku haɗo min da abin da kuke da shi ku bani yanzu. Mamaki wani abu kada ya kashe ta. Jama'a da fahi da makami. Kai! Wayo! Matar abokin ku ce fa. Ba za ku iya yin wani abu ba. Wai zai saka sa cikin wani hatsarin. Zai yi zukulkula mana wukan nan kuma mu mutu babu wanda zai taimaka mana. Kai jinan, ku kira me cetanta. Aha, to mun gode. Ya yake ciki da abokai. Kun kalli zazzafan hirin nan da ake maimaita shi karfe 9:30 ko na dare. Kai, me kake aikatawa haka? Ita din fa matar ta ce. Kai maza ka je ka cece ta idan ba haka ba zai sheke ta. Yana dora wuka akan makogwaranta. Kai, ka san soyayya da nake mata da zaka dora mata wuka? Kuna kiran kanku a matsayin abokai kuma yan uwana. Ku zo ku taimaka mu kwace babban masoyiya ta mana. Kai, kada ku sake ku karaso wajen nan. Idan ya isa shi kada ya zo ya cece ta. Ni ne maka ke gaya wa haka? Saka min wannan ka kama gyata mata. Sai ka ga yadda zan zo in sassan dai kan kwace ta. Ba zan sake ta din ba. Zan soka mata wukan. Wai baka da hankali ne kake wannan maganar kai? Ai gyara ina madoki. Na rantse ka sani mutum wanda ka nuna wuka sai yayi guduwa guda da kai. Sai yanzu da kika san cewa yana da amfani da aka san ka me yake za yanka ta da wuka. To na rantse idan da a ce ba kaunata nake ba da babu abin da zan. Yanzu dai kai maza ka je ka cece mata ka da Allah. Irin waɗannan gurbatattun sune ministan gida yake magana akan a karar da su a kasar India. Kuma hukuncin su ma a kotu kisa ne fa. Wallahi ba zan kyale ba. Sai na dauki matakin da ya dace a kansa. Idan ko karar sunan wajen gaba ɗaya fa na rantse sai na yanka mata wuyanta. Iya shi kare da yake mijinta ya zo ya cece ta idan zai iya. Kana dauka cewa ni ba sadauki bane ba zan iya ba ko to ku taka na sheke wannan ba gidajen mana. Yayi wannan fusata ne saboda sanki da yake a zuciyarsa. Dan haka ba zan taba yi aiwatar da wani abu sai na bar nan wajen da ke. Idan har yana buƙatar kwata matarsa ko ina zai zo. Dan haka zan yi tafiya kilomita mai tsayi daga nan da ke. Kai na rantse ba za ka tafi mun ko ina da mata ba. Me na kuke rike shi ku cika shi zo din mana. Ba dai saboda matarsa bane ba to sai na sheke shi kafin na sheke ta. Ni zai gwada yana son matarsa da gaske. Soyayya da nake mata za ta sa in bi ta ko da ce bayan duniya ne domin cetanta. Ku cika ni na rantse ba zan kyale ka ba. Ga itiriya ta ba abin da ya sami ki ne ko? Kula. Yana ina sani yana ina. Tashi dan wa. Ai yana ganin ka tunkaro wajen ya fece. Gaskiya ne ka gwada jarumta kake ci mata ka. Abin da kike yi. Ki zara wannan tunanin na rashin soyayya. Gashi ne a yanzu mijinki ne kadai ya iya cetar rayuwarki. Ba mage ba. Dama na gaya maka ai sai na yi abin da ya kamata ka mai da kace. Kai! Ashe dama kai jarumin soyayya ne ban sani ba. Zo ga shakwal babbar sa dai kai ma. Marasa mata. Shashasha ni ne zaka firgita zuciya. A heda ma hada baki kukai da wannan bahamagen. Kana so ka ce wai shi ma ba gane shi ba? Dan la abokin mu ne na yarinta da kito shi ma yazo. Kwarai ma kuwa. Diki kuma? Kai dan uwa. Hegen kai a kana nan dama mun dauka kana daga cikin jerin abokananmu da suka mutu bayan sun girma babu wata duniya da bamu zagane maka ba kai amma dai fa kun firgita zuciyata da yawa kai mun yaka ne saboda mu daidaita alaka ka da kai da matarka irin rayuwar da kuke aiwatarwa bata kyauta ba zukatan yan uwanka kuma gaba ɗaya ba sa buƙatar haka muna buƙatar farin cikin ku kai da alanka to ai babu yarinya ce ba gidajiya fa yayin da ta ga kuna shan soyayya da kai da ita dole ita ma za ta shiga hankalinta ta daina muku abin da take amma ka kasa fahimta mahaifiyarta ba ita ce matsalar ku ba matsalar ku a tsakankanin ku biyun take kana kuma kuna da dama da za ku iya gyara ta ku zama masoya da kowa ya gan ku zai yi alfahari da ku
ni matan nan taka ta yi min ba. Akan irin na kake cewa mata ta taimaka? Kai da yanzu baka daina wannan dakikancin naka na kana yaro ba. Aboki, idan baka bukata ta ba sai ka bani ni na aura ba, ka sadaukar da abokinka ita. Kaga dala mu daina irin wannan wasan. Ka san wahala da gwagwarmaya da na sha da karerayen da ne musu kafin na aure ta? Da kirma na iya samu na shawo kansu fa. Sai da na hirya musu gingime me kariya suka bani auren ta. A yanzu ma masa haushin da take ji kenan. To kai ka san haka amma ka tsaya kana wasa da ita? Cin kansu yayi yawa. Ni a tsarin rayuwata ya dai kawai nake bukata domin soyayya ta cika zuciyata. Akan haka ki ta fafatawa. Yanzu dai kuma ya wuce. Za ku rayu da farin ciki da soyayya juna. Shagali! Cakwakiya wannan cakwakiya ta ku tafi karfi na. Lokacin da na tahi dawowa domin ganin ka, zan taho maka da mahin ko keke, ka dinga hawa don zuwa makaranta. Amma dai ina fatan za mu sake haduwa domin sada zumunci. Tunda wannan ne haduwar mu na farko. Nan ba da jimawa ba ma kuwa. Mama ya tare gada maka wata kyakkyawar kwalliya wadda ba ta taba yin irin ta ba. Oh, wai da ta zo ta faɗa muku hakan kuna ɗauka cewa zancen ta ƙarya ne? Kayi jinan, saboda kai ne haka. Na yi kyau sama da kowace mace a nan ba? Kokore. Ke ga ita ne, sai ki rike min wannan kada ki biya wannan kalma hodin. Waya! Mama! Buyala mama Buyala mama Buyala mama Buyala mama Buyala mama ஒத்தக்கணி ஊருக்குள்ள ஒத்த கோடம் தண்ணி முள்ள ஒத்தையில பொண்ணு நீயும் போக அட பத்த மட பாயிருக்க பக்கத்துல நீ இருக்க செத்து செத்து நான் பொழைக்கிறேன்டி ஒரு பேச்சும் பேசாம ஒரு வார்த்தை சொல்லாம உசுர உருவி புட்டு ஓடி விட்டாயே என் உசுர உருவி புட்டு ஓடி விட்டாயே அதுல ஏறி போகலாமா சேலம் அடிக்கட்டுமா தஞ்சாவூர் மேலம் திண்டுக்கல் பூட்டானி சிவகாசி
போட்டடி நீ தாவணி Ya tashi ya je ya haɗo su 'yan jagariya yana bukata a bashi shugaban matasa. Ko a haka da wannan shirman nasa ne za a iya ɗauka a bashi? Ni na rasa gane me abin da yake damun wannan bahamagen. Ka duba ka ga wata muleliyar fasta fa da aka buga. Sun wani haɗa hannu sun daga kwanjina haika ce wasu manya-manyan su. Muna maka fatan ka zama shugaba ga wannan yankin. Ba wai ya shugaba ga matasa ba domin kai abin alfaharin mu ne. Su rasa wanda za su yaba sai wannan banzan ragon. Ina son ku shaida. Matsayina da naku da bambanci. Zan zama shugaban matasa na wannan yankin duka. Shugaban matasa? Maza babban lusarin shugaban matasa. Su waye lusaran to? Lusaran da tun muna ƙananan yara suke faduwa a wasanni da yawa mana. Ai bata canza zani ba har yanzu kai tiki. Kai mun shiru. Ai dakata maza ja baya. Za a gudanar da wasa na musamman tsakanin sabon dan takarar shugaba ga matasa da rukunin abokanansa na makaranta sa'ad suna ƙananan yara. Idan an yi nasara ta tabbata cewa shi babban sadauki ne kuma jagoran da ya kamata a ce ya shugabanci matasa ga wannan yanki. Za ka ga yadda zan baka kahi ko za ka yin farko ba za ka taɓa Ka cewa ba. ware da mamara ba, ka aje abin a ƙasa ka manta da shi ma baka san yadda za ka rike shi a hannunka dan ku yi nasara ba. Shi ne kake jin cewa za ku iya ba mu kashi a wannan gasar ku yi nasara ba mu ba. To kamar yadda ta saba faruwa haka a wannan karan ma mu za mu yi nasara. Yawa shugaba lokaci yayi za a iya fafatawa. Maza taho da sauri yau mu je. Wayyo masoyiya ta. Ina ga ne sai kin ce kina so na. Ina saka ina kauna kamar su kike da kyau shige na bar kauna. Taho ka bi da sauri mana. Ya kusa yin nasara akan mu fa. Waya. Ungongongongo wuce. Mai, ce me yasa zaka sanya wannan kan fuska ta saboda kai nasara ne ba? Ai shanin da haka wula gashi ta tattara fuskar ka. Sauri aboki sauri. Waya! Maza sauri! Kai maza mana! Sauri aboki maza! Wayo! Maza ban nan. Mu ne zai Ka zo nasara. da shi da sauri dan wa. Yawa. Maza taho. Yawa dan uwa zo da sauri. Maza mu je da sauri taho mu je yawa maza. Baba mu je kada ka bari ya cinye ka baba. Kai nake kallo a matsayin jarumi na. Ka cinye mana shi baba maza. Maza mai gida. Ya maza dan uwa yi maza kada ka bar shi. Kai za mu zaɓa a shugaban matasa idan ka kai nasara da sauri mana. Taho aboki taho mana. Shiru dalla. Shi kenan ba matsala. Ke ba rauni ya ba ai, ya kalle da ɗanban mutane suka yi imani da maganganunsa ne, sannan ya ji me abin da ɗansa yake cewa. Wannan dalilin ya sa ya haƙura ya Tsawon cinye shi. shekaru yana da kwanjin haushin manaza ta bayan girma zai canza. A bayan mun haɗu sai na ga babu abin da ya sauya tattare da shi. Don haka a yanzu na bashi dama, kuma ya fahimci hakan ya ji daɗi a zuciyarsa. Su ma a matsayin abokan mu suke ba wai a matsayin abokan gaba ba. Kawai suna jin ciwo ne a ce sun zama masu rauni ba masu nasara ba. Kamar ko mu dinnan ma za mu iya mu ji haka. Amma dai a wannan karan ma ni kan ban so a ce maka fada ba.
Kai hakuri dan uwa. Na iya zama na tare da ku, kun daidaita tsakankanin abin da ke faruwa da matata, ko da yaushe ina karɓar mutuntawa daga gare ta. Tarayya ta da ku tun da dukkanin wata kaddarar mu da ni da shi. Yanzu mun da muna kaunar junanmu da gaske da bawa kanmu kulawa. Babu shakka dan uwa, ƴaƴayenmu da zamu haifa nan gaba, zamu ba su labari akan gabaki ɗayan abotanmu da juna. Kai ne mafi alkhairin cikin mu. Abokai din masu alkhairin juna ne. Idan har an damƙe amanar juna, ko me abin da zai fara a tsakankaninku, kada ka kare wa matarka ƙarya. Wannan kam ai ya kare. Kai hakuri aboki, muna ta wannan magana mun manta da abokinmu Nanu wanda yake bukatar taimakon mu. A ƙarshe ma dai yanzu sun yi zaman kotu na ƙarshe za a kai shi magarkama. Sannan ya tabbatar min shara aka masa, kuma bai taɓa min ƙarya don ya burge ni ba ko don ya shawo kaina ba. Magarkama kuma me yasa? Na kasance babban jagora na kamfanin taki. Daga baya da dukkan abubuwa suka tsaya, sai na yi amfani da kwalin karatuna domin aiki a ƙarƙashin gwamnati. Karo na farko aka kai ni ofishin kula da lafiya. Daga nan ne wani al'amari ya faru da yawan mutane suka kamu da wata lalura. Bayan bincike sai muka gano kamfanin don haka na sa aka rufe sa. Wannan kamfanin yana da alaka da babban attajiri na wannan jiha. Don haka rashin bashi haɗin kai da nai, sai ya fara bin hanyoyi domin ƙulla min makircin da za a ga bayana a ofishin. Wato ba za ka saurari me nake gaya ma ba ko? Na ma bayani game da mamallakin wannan asibitin. Mutum ne shi da babu abin da... Kowai ka je ka gaya masa al'umma da nake jagoranta sun fi shi muhimmanci, kuma zan iya rufe daga baki ɗayan kamfanoninsa matsoro za su cutar da al'umma. A cikin makircin nasa ne sa aka canza min wajen aiki, aka maida ni garin Delhi. Wata ran ina zaune a cikin ofishi sai wani gurgun mutum ya zo. Barka dai dan uwa, nayi matakan godiya yan labai. An bani takarda kamar da ka umarta, zaka iya duba ka gani. Ashe sun shirya makirci ne da su da wannan gurgun. Gashi nan dan uwa, sai da ya karɓi cin hancin tukunna. Nanu shi ne wanda ya tsaya a kotu domin ganin na kubuta. Daga ƙarshe suka je har gida shi ma suka kulla mai makircin da aka kama shi. Ko a kotu ma da muka je ba a bari yayi magana ba ko daya. Daga na aka tanka da kiyasa zuwa magarkama. Na kai masa ziyara har sau biyu a kotu mun tattauna a tsakankanin junanmu. Da tunanin taya ne za a bullo hanyar da za a iya kubutar da shi daga cikin wannan magarkama. Kai ma kenan sun cutar da kai ne? Kwarai, me abin da suka aikata maka? Daidai lokacin da suka tabbatar cewa na samu dukkanin wasu hujjoji da damar da zan iya yin tsaya masa a fitar da shi daga magarkama. A daidai wannan lokacin ne ni ma suka shirya makirci a kamfanin haɗaka da nake jagoranta, nazararruka da sakar kayayyakin sawa. Abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Abin da ban taba tsammani ba shine bayan karɓar wasu kuɗaɗe masu tarin yawa daga hannun sababbin mutane da suka sanya hannayen jarinsa a cikin wannan kamfanin namu. Kwatsam wata rana sai aka wayi gari bayan mun shirya kayayyakin da za a fitar da su kasuwa a siyar a killataccen wajen ajiyar kayayyaki kamar yadda aka saba, sai da suka tabbatar cewa komai ya kammala babu wani abu da yi saura a waje. Suka haddasa gobara, babu wani abu da muka iya samu, muka tseratar da shi daga wannan waje. Tun daga nan na shiga cikin masifa, sai da ta kai ga na gudu na ba kasan ma na koma da bai da rayuwa. Bayan shekaru biyu ne na iya dawowa na fara biyan mutane kuɗin su, wanda har yanzu da akwai ƙararraki da yawa a kaina a kotu. Ina ji ina gani na zara hannuna daga kan ceton abokinmu saboda nima na fada masifa. Ina sanin warware matsalar da suka shirya min ta hanyar makircin su. Ko kaɗan bana jin daɗin rayuwa a duk sanda na tuna wannan abin da ya faru da mu. Amma aboki, ka haɗa alaƙar kasuwancinka da AYB Zero? Kwarai ma kuwa. To ai wanda sunansa yake akan wannan kamfanin shine babban yaransa. Kaga kenan bayan na dakatar da kamfanin su ne suka zo suka shirya min haka. Bayan ganowa da suka cewa kai dan abokina ne da muke son mu ceto abokin mu. Wai to ko garin kaka hakan ta faru gaba ɗaya babu wanda ya taba sanar mana ko so daya. Sa'ad da muka samu ci gaba a rayuwar mu babu wanda muka nema a cikin ku. Waye shi a halin yanzu? Shine mutum mafi shahara ga 'yan kasuwar India. Kamar yadda kuke gani muna gurin taron gagami na sabon minista, inda aka haɗa manya-manyan baki na musamman domin taya sabon minista murna da cin wannan zaɓe. A karo na farko kenan da aka shafa lokaci ana gudanar da shagulgula irin wannan. Manya-manyan 'yan kasuwa shahararru, shugaban rukunin tafi da kamfanonuwa na ƙasar Indiya, shi ma ya samu nasarar halartar wannan gagarumin taro. Haka ake ta faɗa, amma ni kawai ɗan kasuwa ne. Marhaba da isowa shugaba, ga wajen kanan da muka ware na musamman tare da sauran manya-manyan 'yan kasuwa irin ka. Kai ku gyara maraba da isowa. Ku yi hakuri yalla bai can bangaren na ministoci ne za a ba ku damar shiga bayan kowa gama isowa. Ina taya kamar na yalla bai. Babu shakka wannan shugabancin kamar mu aka yi wa kasancewar kaɗan jam'iyya. Nan gaba kaɗan zai zama babban minista na ƙasa ma duka ko ya maye gurbin kujerorinmu da muke kai. Yalla bai minti da. Abun burgewa. Karo na farko da aka taɓa faruwa a ƙasar mu ta Indiya. Minista na wannan jihar ya yi matukar ɗaukar hankalin 'yan siyasa da dama. A cewar waɗanda suka san shi a siyasance da kuma waɗanda suka san shi, sun fitar da wata magana da ta tayar
tayar da hankali da hatsaniya yanzu haka. Wannan abu ne yake faruwa haka? Ana kan kaddamarwa kuma za mu ji wannan mummunan al'amari? Babu matsala, bari zan sasanta wannan matsalar, ina zuwa minti ɗaya. Alo? Ha? Wai da gaske me yake faruwa? Za su dakatar da ɗaukar koko? Ɗaukar kai tsaye ce labai ba zai yiwu ba. Me abin da yake faruwa ne yana ta kiran wayarka ba za ka ɗauka ba. Ta yaya zan ɗauki waya bayan an tafka mana babban kuskure? Wasu daga cikin mutanen mu ne suka haddasa wannan cakwakiyar. Don haka shi kuma ya fusata ko sakowa ma ya ƙi ƙasa. Ka ce yana buƙatar ganin sa. To ni dai na yi iyakar yana sai dai mu jira watakila ko zai sako. Halo, ku yi kokari ku bashi hakuri. Wasu ne suka ci mutuncinsa. To shikenan babu damuwa ba matsala. Sama da awa 5 muna nan wajen. Duk dan abin da na ci ma ya zazzage babu. To muna cikin wannan musifar ina zamu damu da wani abinci. Mu samu mu shawo kan matsalar mu na. Na san halin fusata saban sanya aka yi haka ma ta kasance ba gaskiya. To ya ake ciki, ina fatan da ya amince cewa zai zo mu haɗu ba. Watakila to, amma fa ya ce dole sai an gano ainihin wanda ya aikata masa wannan abin a wajen taron. In ba haka ba kuma, ko da a ce kun gan shi ba zai taɓa da ya canza ƙudurinsa da ya ɗauka a kanka ba. Yana jin cewa shi ne wanda ya baka dama ka kasance a matsayin minista, to ya zai karɓi wannan wulaƙantarwar. Yana bai yayi haƙuri fa watakil nan da awa 2 za ka gan shi ya sako. Ga wannan idan ya fito ka bashi. Mutumin da bai kai matsayin minista ba